5 agogon Najeriya, Niger, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kai tsaye kan mita 31 gajeren zango. Michael Kudison. Masauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin saduwa da ku a wannan maraice na Alhamis ga kanin labaran duniya. Majalisar Dattawan Najeriya ta bijiro da dokar haramcin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane a yayin da iyalan waɗanda aka sace a jirgin ƙasa ke buƙatar damar tattaunawa da 'yan bindigar. Mahukuntan Radio France International da tashar talabijin France 24 sun tabbatar da korarsu da gwamnatin sojin Mali ta yi a ƙasar. Biyo bayan sake bullar cutar Ebola a jamhuriyar demokaradiyyar Congo, hukumomi sun fara bada rigakafin cutar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Rasha ta ba da goyon baya ga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a binciken da take yi na yiwuwar laifukan yaƙi a Ukraine. To ga labaran daki-daki. Majalisar Dattawan Najeriya ta bijiro da dokar haramcin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane a yayin da iyalan waɗanda aka sace a jirgin ƙasa ke buƙatar damar tattaunawa. 'Yan majalisar sun amince da dokar ta'addanci ta shekarar 2013 da aka yi mata gyara a shekarar 2022 a yayin zaman da suka yi a jiya Laraba. Zakariya Yusuf, ɗaya daga cikin waɗanda 'ya'yansu ke hannun 'yan bindiga, ya yi tsokaci. Na farko dai ba wannan yake gabanmu ba. Ana maganan ya za a fito da mutane, ana maganan fansa. Yau aka zo ma kama mutane, in kuma za a yi wannan abun wani kariya ne aka yi wa ɗan Najeriya a zo na a nemi hanyar mafita ya mana da wannan abubuwan da za mu yi ba da muke karyata kawai. Me amfanin bandit din waɗanda kuma suke yi ai ya kamata ne a zo na a duba menene yake kawo ka ya za a yi wannan abun a daina. Amma yanzu mu muna mugun tashi hankali yanzu domin abin da ke gaban mu yadda za su fito da mutanen mu da suke wajen hannunsu shi gwamnati fito mana shi ne yake gaban mu yanzu. Baka gani watakila wannan zai iya karya logon su masu garkuwa da mutane ganin dama da yake kudin fansa ne idan aka haramta biyan kudin fansa watakila hakan zai ragu? Bai da kyau dinga ba su kudin fansa amma ai an dade ana wannan fansa ba shekara biyu ba me ne majalisa suke yi. Alhaji Zakariya Yusuf. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya Abubakar Malami ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Kebbi a shekarar 2023 karkashin jam'iyyar APC. Malami ya bayyana wa dimbin magoya bayan jam'iyyar a garin birnin Kebbi cewa ya yanke shawarar tsayawa takarar ne bisa matsin lamba daga magoya bayansa da ke ciki da wajen jihar. Za mu ji ƙarin bayani a nan gaba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da yi wa dokar hukunta masu aikata laifi ta yanar gizo gyara, kuma bayan an yi wannan gyara ba za a ɗaure ɗan jarida a gidan yari saboda labarin da ya wallafa ta yanar gizo ba. Alhaji Muhammadu Suleiman shine shugaban kwararrun 'yan jarida da ke wallafa labarai ta yanar gizo a Nijar, ya ce babban abin farin ciki ne a gare su yi wa dokar gyara. Tun 2010 akwai doka ta ba da dama ya kasance ɗan jarida zai yi lahi abinda aka ce ma injure ko defamation don saboda ya ga ra'ayin shi a tura shi a kaso. To tun 2010 wannan doka ta hana, sai dai kasance kuma akwai wata doka da aka yi wadda ta shahi a hukumta masu laihi ta hanyar yanar gizo. To sai kasance wannan doka ta sha ɗan jarida sai a tura ka a gidan kaso, an taɓa samun haka nan. To kaga wannan gyaran huska da aka zo yanzu, idan majalisa assembly national ta ma wannan doka gyaran huska kina ci gaba na sosai ko ba gaskiya. Mu a matsayin mu na jarida masu aiki na makaci ma press alin, akwai yan jarida na wanda sun samu horon aikin jarida kamar kowa da kowa suke aikin su, amma sai ya kasance ana hukunta su kamar aka hukunta sauran mutane wanda suka ba an jarida na ba. Muna jajjata ma gwamnati da ta ɗauki wannan mataki, kuma mu ma kenan kiran mu ga 'yan jarida kenan sai mu kiyaye mu yi aiki ta cikin ƙa'idar aikin jarida. Muhammadu Suleiman. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce gwamnatocin mulkin sojan Burkina Faso da Gini sun buƙaci ƙarin lokaci domin gabatar da jadawalin mayar da mulki ga farar hula. Ƙasashen biyu sun gabatar da buƙatar kwanaki biyu bayan cikar wa'adin da ECOWAS ɗin ta ba su dangane da tsara zabuka.
Hukumar gudanarwar gidajen kafafen yada labaran kasar Faransa ta France Media Monde da ta ce gwamnatin mulkin sojin kasar Mali ta dakatar da gidajenta na rediyo da talabijin na Rfi da France 24 bisa zargin su da watsa rahotannin ƙarya na zargin sojojin kasar da aikata kisan gilla da kuma cin zarafin ɗan adam. Nurado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani. Cikin sanarwar da ya fitar a jiya Laraba, kamfanin na France Media Monde da kafafen RFI da kuma France 24 ke karkashin sa ya ce gwamnatin Mali ta sanar da su a hukumance dangane da dakatar da ayyukansu a kasar. Kamfanin ya kuma kara da yin kakkausar suka kan matakin na Mali wanda ya kira da maras tushe da kuma ya saba ka'ida, don haka ya sha alwashin amfani da dukkanin hanyoyin da suka dace wajen neman 'yancinsa. Tuna dai gwamnatin Faransa ta kira dakatarwar da Mali ta yi wa kafafen yada labaranta a ranar 17 ga watan Maris da ya gabata a matsayin wani mummunan hari kan 'yancin jarida, kan 'yancin 'yan jarida. Haramta watsa shirye-shiryen RFI da France 24 a Mali dai ya biyo bayan taɓarɓarewar dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasar da tsohuwar uwar gijiyarta Faransa bisa takaddama kan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2020 da kuma ƙulla alaka da kamfanin sojin haya na Rasha da kasar ta Mali ta yi a watannin baya. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar lafiya ta duniya WHO reshen Afirka ta ce jamhuriyar demokaradiyyar Congo ta kaddamar da shirin bayar da allurar rigakafin annobar Ebola biyo bayan mutuwar wasu mutane biyu a yankin arewa maso yammacin garin Mbadanka da ke kasar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai. Wannan dai ne karo na 14 da ake samun sake ɓallar annobar Ebola a jamhuriyar demokradiyyar Congo tun daga shekarar 1976 ciki har da sau 6 daga shekarar 2018 kawo yanzu. Sanarwar da hukumar lafiya ta duniya ta fitar na cewa ƙasar ta mallaki jami'an kiwon lafiya na cikin gida waɗanda suka ginu wajen bayar da allurar rigakafin annobar Ebola, kuma hakan ya samu ne sakamakon agajin da ita kanta WHO da haɗin gwiwar rabanta haɗe da masu ba da tallafi suka bayar cikin shekaru da dama da suka gabata. Daraktan hukumar lafiya ta duniya reshen Afirka Matidisho Moeti ta ce da zarar an samu ingantattun allurar rigakafin dakile yaduwar annobar to tabbas cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a cimma gaci, ganin cewa ma'aikatan kiwon lafiyar ƙasar na da ƙwarewa wajen yin amfani da allurar. Akalla allurar rigakafi 200 ne suka isa garin na Mbandaka da ke gabashin birnin Goma a ƙasar ta Congo, inda ake kuma sa ran samun wasu ƙarin allurar rigakafin cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga ƙasashen duniya da su matsawa mahukuntan Sudan lamba don su kawo ƙarshen kama masu fafutuka da ke adawa da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a shekarar da ta gabata. Sudan ta fada cikin rikici tun bayan juyin mulki na ranar 25 ga watan Oktoba da jagoran sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya jagoranta, wanda ya janyo caccaka daga sassan duniya. RFI. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rasha ta baiwa kotun duniya ta ICC haɗin kai wajen gudanar da bincike game da yiwuwar aikata laifukan yaƙi a Ukraine. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto. A yayin wata ziyara da ya kai garin Bucha da ke wajen babban birnin Kiev, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce yana goyon bayan kotun ICC, yana mai kira ga Rasha da ita ma ta amince ta baiwa kotun haɗin kai domin gudanar da bincike kan laifukan yaƙi a Ukraine. Guterres ya ce idan ana maganar laifukan yaƙi to babu ma abin da ya fi yaƙin kansa girma wajen laifi. Garin na Bucha inda Guterres ke ziyara nan ne aka gano gawarwakin ɗaruruwan fararen hula bayan sojojin Rasha sun janye daga garin. A karan farko kenan da babban magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ziyara a Ukraine tun bayan da Rasha ta fara kaddamar da farmaki kan ƙasar, yayin da ya kewaya garuruwa da dama a cikin kasar ta Ukraine. Guterres ya bayyana wannan yakin a matsayin rashin hankali da ya auku a karni na 21, yana mai cewa yaki bala'i ne. A bangare guda masu shigar da kara na gwamnatin Ukraine sun ce a yau Alhamis sun fara bincikar wasu sojojin Rasha 10 da ake zargi da aikata laifukan yaki a Bucha. Rasha ta gargaɗi kasashen yamma cewa za ta mayar da martanin soji mai zafi ga duk wani hari da aka kai yankinta, tana mai zargin Amurka da kasashen Turai da fitowa baro-baro wajen ingiza Ukraine ta kai mata hari
a ƙasarta. Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine tun daga ranar 24 ga watan Fabrairu ta yi sanadin mutuwar dubban mutane, kana ta haddasa fargabar samun fito na fito mafi muni tsakanin Rasha da Amurka tun bayan rikicin su a Cuba kan jibge makami mai linzami a shekarar 1962. Al'amura sun tsaya cik na tsawon mintuna 2 a Isra'ila a yau Alhamis, a yayin da al'ummar kasar suka kame don tunawa da miliyoyin Yahudawa da sojojin Nazi suka wa kisan kare dangi a lokacin yakin duniya na biyu. An saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Biyar da minti 10 kenan ga kuma Abdurrahman Gambo Ahmad ya zo da labarin wasanni. Barka da zuwa. To haka yake Michael, barka da aiki. To kocin PSG Mauricio Pochettino ya ce shi da Kylian Mbappe za su ci gaba da zama a kungiyar 100% har nan da kaka mai zuwa. An yi ta daga ayar tambaya kan makomar shi Pochettino din bayan da aka yi waje da PSG daga gasar zakarun turai a matakin kungiyoyi 16 a bana. To shi ma Mbappe dai wanda kwantaraginsa zai kare a wannan kaka an jima ana alakanta shi da komawa Real Madrid. To sai dai a yanzu Pochettino din ya tabbatar cewa da shi da dan wasan nasa suna nan daram a kungiyar, babu inda za su je, ba mamaki nan gaba wato su sauya matsayi ko kuma labari ya canza. To shi saboda dan wasan ai ya zake shi Real Madrid din zai koma yana neman sauyin wajen aiki. Shi sa na ce ba mamaki nan gaba mu ga labarin ya sauya. To an ci tarar Manchester United fan 8,420 saboda yadda magoya bayanta suka cilla karikitai kan kocin Atletico Madrid Diego Simeone bayan wasan da suka sha kashi a gasar zakarun turai da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Old Trafford. Ko ina ma akwai 'yan daba da kenan. Wato ka tana da kila abin da ya faru tsakanin Kano Pillars da Katsina United kenan haka. Inda aka lotsa motar Katsina. Ai ba lutsawa bane, dan inda lutsawa ne kila zaka ce da an dan dago haka shikenan motar za ta farfasa ta aka yi duk wanda ya gani a shafukan sada zumunta da aka yi ta yadawa. Kusan kace ke da. Sosai kuwa. To magoya bayan sun jefi Simeone ne a daidai lokacin da yake kan hanyarsa ta shiga ɗakin kintsawar 'yan wasa. To Atletico Madrid ce ta yi waje da Manchester United daga gasar ta zakarun turai a bana da jumlar kwallaye 2-1. To an jima za a yi wasanni a gasar Europa inda RB Leipzig za ta kara da Rangers, sai kuma West Ham da za ta fafata da Frankfurt. Kazalika akwai fafatawa tsakanin Manchester United da Chelsea a gasar Premier Ingila, duk dai an jiman da za a yi karawar. To kaga wannan wasa na Manchester United da Chelsea din zai fa dauka hankali fiye da wancan na Europa ba. Saboda kaga dukan su biyu sun sha kashi a 'yan kwanakin nan. Yawwa kaga kenan za su yi kokari su ga cewa sun wanke wancan bakin ciki da suka sanya magoya bayan su a ciki akan juna da yake haka. To Barcelona za ta fice daga filin wasanta na Camp Nou a kakar wasanni ta 2023 zuwa 2024 sakamakon gyaran da za a yi a filin wasan. Kungiyar ta Barcelona ta samu izini daga hukumomin birnin na Barcelona da ta fara gudanar da aikin sake fasalta filin wasan nata daga watan Yuni. To Barcelona dai za ta ci gaba da taka tamola a filin wasannin Olympics da ke Montjuic har zuwa lokacin da za a kammala aikin gyaran Camp Nou. To kocin Liverpool Jurgen Klopp ya tsawaita kwantaraginsa da kungiyar har zuwa shekara ta 2026. Kasan kila zaka ce dole a yi haka, ka dai ga yadda yake taimakawa kungiyar wajen samun nasarori. Yana samun damar yin rawar gaban haka. Ka duba jiya da ya doke Villarreal da kwallaye 2 da nema a wasan su zagayen farko a gasar zakarun turai. To a gurguje fitaccen dillalin 'yan wasa Mino Raiola ya caccaki wasu kafafen yada labarai a Italiya da suka rawaito cewa ya mutu yana da shekaru 54. Shi kuma ya fito ya ce yana nan daram. Kasan daga cikin 'yan wasan da ya musu dillanci akwai Paul Pogba da kuma Erling Brot Haaland. Sosai. Tun gode kwarai da gaske Abdurrahman Gambo Ahmad. Shi ma Nasir Sani ya taho da jaridu. Barka da zuwa Nasir Sani a sharhin jaridun duniya gaba ɗaya. Za mu zakulo kaɗan daga ciki. Yawwa. To mu je zuwa. To Michael, za mu fara da wato Punch ta Najeriya ce. Inda ta ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da biyan naira biliyan 5.9 dangane da kokarinta na samar da horo, samar da kayayyakin aiki da kuma allowance na wata-wata
ga 'yan sashe na uku wato bashi kenan na waɗanda suka ci moriyar shirin nan na N Power wadda ake tallafawa matasa don samun wani abin dogaro da kai sosai. To ministar ma'aikatar jin kai ce dai Sadiya Umar Faruk ta bayyana haka a wajen taron kammala shirin horas da matasa sama da 177 da suka amfana da wannan shiri, inda aka ba su horo akan gyaran wayoyin hannu da sauran kuma gyararraki na wayansu abubuwa a kwarai da gaske. To sannan ministar dai ta gargadi waɗanda suka ci moriyar wannan shirin da su kiyaye fa wajen in an ba su kaya, kasan wani an ba shi kaya sai ya siyar ya cinye kuɗin, yawwa ya cinye kuɗin kuma ya zamanto ba wani amfani da al'umma za ta amfana, ballantana shi ya amfana kwarai da gaske. To bayan wannan sai jaridar graphic ta yanar gizo ta kasar Ghana, inda ta ce ma'aikatar ilimi ta Ghana ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfani na cikin gida da ke sarrafa kayayyakin ciye-ciye da shaye-shaye na koko, wato niche confectionery kenan, bisa aikin samar da ababen sha na koko ga kananan makarantu na yara a faɗin kasar. To ministan ilimin na kasar Dr. Yawo Ose Adutum ya rattaba hannu kan yarjejeniyar ce a madadin ma'aikatar, yayin da babban jami'in kamfanin na niche coco Edmond Poku ya shirya a wato na wannan aiki da za su gudanar. A wannan tsari dai da aka shiga da kamfanin na niche coco shine zai rika rarraba kayayyaki a makarantu na primary guda miliyan 1.8 wato da 1,800 kenan a wato yankuna sassa 6 na kasar da ke samar da kayayyakin koko din. Su manoma ne sosai, yadda ake fitar da crude oil gurbataccen mai, haka wannan yankunan suke fitarwa. Su ma abinda suka dogara da shi kenan a fannin tattalin arziki kwarai da gaske. To sai mu tsallaka can kuma kasar Wanyu, mutanenka wata jarida ta kasar China sunanta Kai. To ta bayyana cewa Jamus da Japan za su yi amfani da makamashin hydrogen don rage dogaro da mai da gas a yayin da duniya ta samu kanta cikin wani yanayi a sanadiyar yakin nan na Rasha da Ukraine. Jamus za ta karfafa haɗin gwiwa da ƙasar ta Japan ne don inganta hydrogen din a madadin wutar lantarki da kwal da iskar gas, don ya kasance kan da garki akan matsalolin da wannan yaƙi na wato Ukraine din da Rasha ya bullo, ta bakin shi shugaban kenan na Jamus Scholz a Tokyo. To sai kuma Kenya, inda ranar wato a yau dinnan an gudanar da taron tunawa da marigayi shugaban kasar wato Mai Kibaki mai ritaya a wato jami'ar fasaha wanda ya rasu kwanaki da yawa kwarai da gaske a wato jami'ar fasaha da ke Dedan Kimathi da ke garin Nyeri, inda shugabannin kasar suka jinjina masa bisa yadda ya sadaukar da rayuwarsa wajen amfanar da rayuwar al'ummar Kenya. Shugabannin da suka hada da gwamnoni Muthi Kahiga na wata jiha ta Nyari, Ndiru Muriti Laikipaya da dai sauransu su suka halarci wannan taro, kuma an yi taron da cikin alhini. To mun gode kwarai da gaske Nasiru Sani. bayani kenan.